Assalamu alaikum ƴan uwana masu albarka, ina muku fatan alkhairi daga wannan tasha mai tarin albarka. Idan wannan shine karanka na farko, muna roƙon ka da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar like, ka yi share. Mun gode. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga cikin bidiyo. Insha Allah a cikin wannan bidiyon za mu nuna muku wani gagarumin updating, wani abin burgewa kuma abin ban sha'awa, wato yanda za ka maida ainihin wato WhatsApp ɗinka da yaren Hausa. Da fara za ka fara shigowa cikin manhajar ka ta WhatsApp kamar haka. Bayan ka shigo cikin manhajar ka ta WhatsApp, ga wata alama nan daga gefen hannunka na dama, wasu layuka ɗigo guda uku kenan, kowa ya kalla da inda sai ta inda aro ɗin ne yake, sai ka click a kansa ka taɓa. Bayan ka taɓa, ga wata alama nan ta setting, sai ka click a kanta. Bayan ka taɓa wannan alama ta setting, za ka dawo daga na ƙasa a hankali ga wata alama da inda aka rubuta app language, sai ka kilike akan ta daidai inda wannan aro din yake. To a nan wurin zai baka zabi kala ga su ina wucewa kala sai ka zo ka zaba idan turanci kake so, idan chinese kake so, idan ma ko ma me kake so, insha Allah ko wani yare kake so zaka zaba. To misali ni WhatsApp dina a turanci ne, amma kuma ina son in bar shi da yaren Hausa saboda ban jin turanci, ya kamata in yi. To sai in dawo in jawo daidai inda aro din yake, kowa ya kalla da kyau. Ga wata alama nan inda aka rubuta Hausa ko, to wannan dan akwatin kun ga aina anan yake turanci yake ko, to sai in dawo da shi nan gefen, sai in taba, kun gani, kun ga ya dawo Hausa. Idan kuma za ka canza, sai ka zo daga nan gefen inda aka rubuta harshen manhaja, sai ka kilike akan shi. Daga nan sai ka taba kowane yare kake so, sai ka mai da shi ya. To insha Allah wannan shine wajen da muka ce za mu nuna muku yadda cikin sauki, cikin kwanciyar hankali za ka bi ka zo ka zaɓa ka mai da kowane WhatsApp ɗinka da kowane kalar yare kake so a duniya. Kun ga yanzu gashi, yanzu kowa ya diba nan wurin ya sa conversation, ya koma hirarraki, nan status, nan kuma ya koma kira. Yanzu abin da kake so gaba ɗaya a WhatsApp ɗinka ko me ya koma Hausa ko me. Yanzu mu koma shi inda layukan nan suke guda uku, sai mu taɓa su. Yanzu kun gani gashi nan wurin sabon group, sabon watsatsen sako, na'urorin da ke haɗe, sakonnin masu sauraro, sai tuna duk abin da zaka je komai ya kuma da yarenka na Hausa cikin sauki. Zaka iya karanta ko da baka jin turanci, yanzu ya mai da kai cikin yarenka na Hausa. To wannan shine karshen bidiyon mai. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, muna roƙon ku da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ku zaɓi all. Mun gode.